ku danna subscribe kana ku danna ƙararrawa domin samun sabon shirinmu da zarar mun ɗora. Ake kawo Najeriya suna magadimi nan da tsawon kwana 6 ya haɗin gidan saboda ta'addancin da ake yi a Najeriya. Haba da Allah, ƙarya ne wallahi ba zai yi ba, talauci yake so ya ƙara mana? Wallahi tallahi mu dai mun zaɓi tsiya, gadin da muke zai hana mu, gadin da muke saboda Allah da Annabi. Wannan shugaban kasar namu ne gaba daya rage ta tunani da zauna mana zauna wai gadi ya hana in ban da garaba a ice wai ai masu gadin da ake kawowa suke yin gadi a kasar nan ta Najeriya wai kusan duka baki ɗaya yan fayi ne masu gadi yan ta'adda ne wai ake kasi gadi shi ne wai ya hana gadi wai ya bada sati ɗaya a kori kowanne gadi da ke a Najeriya. Ina za mu je mu nemi abinci gaskiya kai mu yake so mu yi ko kai mu zai yi ni dai ba wannan abin da ya kawo ni ba, na zo gurin Alhaji Umar ne. Alhaji Umar ina yayi tafiya ai Alhaji yayi tafiya Alhaji ya tafi ya tafi ban sani ba Abuja ita kai da kake kada mai hannu dan zai tafi Abuja ya tambaye ka to ai ina sani ko ya ga mun zai je Abuja dan dinga sai to Alhaji yayi tafiya to yaushe zai dawo ba ni da matsayi dai in kira mai ku tattauna to kirawo muni shi. Hello Alhaji. Hebi kaga. Me sauri ka kirawo ka bari mana. Ni fa baka san me nake ji bane. Hello? Hello Alhaji Umar. Wallahi S.DAN AUTA ne izo gurin koyi za ku yi magana. Okay. Ba shi waya. Hello? Da Alhaji, haihuwa aka yi min ne na zo gurin ka ban kuɗi zai mu yanka saboda ba ni da abin yanka. Okay, turo min da account number din sai na tura maka kuɗaɗen. Alhaji to ai ni da ka turo min kuɗin nan ta account ai gara kawai ka ɗau hoton kuɗin nan ka turo min.